wani dan iska shashasha jahili daƙiƙi wanda bai san ba ba bai san kabali ba ya fito from nowhere ya zo ya dinga raina manyan arewacin Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba. Wato abinda mutane da yawa ba su gane ba dangane da wannan kadiya ta rarara dan kuda kabo, shi fa rara ba da dan kuda kabo yake faɗa ba. Rara yana faɗa da manyan arewacin Najeriya ne, ya raina su, bai ɗauke su a bakin komai ba, gani yake yi ma shi wani mutum ne wanda shi yake iya sawa, shi yake iya hanawa. Idan dai ba kai da shi ba, to ba ka da nasara, ba kuma za a saurari harkokinka ba. Wannan shine abin da rara yake ɗaukar kansa. Wanda ina mai tabbatar muku da cewar idan ba ku fito ba ku ƴan arewa mun tsaya tsayin daka mun murƙushe wannan tunani da Dauda Adamu Kahutu rara yake yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba rara gani zai yi kamar ma shine yake shugabantar ƙasar Najeriya. Sannan duk wannan maganar da take tayar da ƙura ba komai bane ba face dan kuda ya gaya mai gaskiya cewar waɗannan hanyoyi da yake bi wajen tallata Asuwaju ba su ne hanyoyin da ya kamata ya bi ba, yana jawo Asuwaju baƙin jini ne, yana jawo Asuwaju zagi. Me yasa? Saboda kalamansa kalamai ne da suke tunzura al'umma a kadamin da ake ciki, a hali da yanayin da al'umma suka tsinci kansu a yanzu. Bai kamata rara ya fito ya dinga cewa dan uwar mutum dan uban mutum sai ya fita ya zaɓi Tinubu ba. Wannan ba su ne kalaman da ya kamata a hango shi yana yi ba. In dai har da gaske yake yana son Asuwajin, kuma da gaske yake tallar Asuwajin yake yi. Duk lokacin da kake tallar mutum kana nemo alkhairansa ne ka fito ka bayyana wa mutane domin su yadda shi mai alkhairi ne. Amma ka fito kana zage-zage, kana zagin mutane, to yanzu ji kake yi kai ka kai wani matsayi da za ka yi wa mutanen Najeriya tilas su yi abin da kake so. Kuma ma ƙarya ne, ba san Bola Ahmed Asuwaju kake ba. Rarara, idan da kana son Bola Ahmed Asuwaju, ai da baka yi wa jam'iyyar APC antifati ba. Kai fa dan antifati ne. Duk duniya kowa ya sani, kawai saboda kun samu sabani da Ganduje, kai yi wa jam'iyyar APC antifati a jihar Kano. Muna da tarihi fa ba mantawa muka yi ba. Kuma yanzu wai kai ka dage kai ne cikakken dan APC, su irin su Jaddagar ko da suka yi wa Tinubu wahala da makamantansu duk ka shafe su ka danne su. Abinda ƴan media ma basu gane ba shine shi fa rara ba yana faɗan nan dan kuda kaba bane. A'a, rara yana da plan ɗinsa. Plan ɗin rara guda biyu ne da yasa shi yake wannan faɗan, bara in fayyace muku. Plan ɗinsa na farko shine ya za a yi duk gidan da ba a yi da shi ya je gidan ya tarwatsa ƴan midiyan gidan ya zama shine mawaƙin gidan shine ƴan midiyan gidan. Wannan shine plan ɗinsa na farko. Ga misali, dan ko ya fito ya yi magana ya faɗa wa rara gaskiya akan irin maganganu da yake yi da suke tunzura mutane wajen tallar Bola Ahmed Asuwaju. Rara ya bada umarni wa yaransa suka yi wa Danfo suka dinga zagin mai gidan Danfo Shehu Buba, wanda da ƙarshe ya nemi a je a yi sulhu a zauna, in an je sulhu shikenan ya kori Danfo ya ce yana da ƴan media a gidan. Wannan shine plan ɗinsa. A cikin maganar da rara yake yi cewar wai in za a yi sulhu su ba su yadda ba ma sai an kori dan kuda kabo daga gidan Sanata Barau Jibrin Maliya sannan za a yi sulhu. Ka ji wani rainin hankali. Wannan shine plan ɗinsa, in ya zo ya same ka a gida ya kore ka ya zama shine sarki a gidan. Plan ɗinsa na farko kenan. Plan ɗinsa na biyu kuma shine ya za a yi yadda ya shaƙe duk wani mawaƙi. In za a bada kuɗin waƙa shi ake bawa ya sa aljihu sai wanda ya ga dama zai bawa. To haka yake so ya tarwatsa kan ƴan media, ya zama na cewar ƴan median nan shi ake bawa kuɗin su sai abin da ya zo ya ce wa ƴan media. Wanda kuma wannan hauka ne da jahilci da dabbanci, wannan tunanin naka bai gaya ma gaskiya ba. Ƴan media ba mawaƙa bane ba. Abin da baka gane ba kenan. Wannan ƴan kuci bamun da ka ɗauko kake tunanin za su iya kare ka. Muna so ka gane harkar gwagwarmaya a media daban, harkar a sa kiɗa a yi rawa daban a media. Wayannan yaran ba ƴan media ne da za su iya fitowa su kare ka ba. Ƴan media ne da aka san su a harkar raye-raye. Kai dai ɗauke su a matsayin waɗanda za su tallata maka hajar ka idan ka yi waka. Amma wallahi billahi tallahi ƴan media sun fi ƙarfin ka Dauda Kahutu rarara. Kuma wallahi jama'a ku sani ku gane ku fahimta. Wallahi in kuka bar rara ba uban wanda ba zai ci mutuncinsa ba a arewacin Najeriya. Duk wanda yake da mutunci a arewacin Najeriya Allah sai ya zubar mai da mutunci. Wannan ita ce maganar gaskiya. Ku taya mu yaɗa wannan bidiyo. Wani ɗan iska shashasha jahili daƙiƙi wanda bai san ba ba bai san kabali ba ya fito from nowhere ya zo ya dinga raina manyan arewacin Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba. Ka zo kana cewa za ka ba wa mutumin da kai ba daidai hakuri ba, amma a gurin taron jama'a ku tsaya ku kalla da kyau, yaran da aka tara su ba da hakurin dariya suke yi, irin ma ba a isa su ba da hakuri ba. Na farko kenan. Na biyu, kai alhikima ba kai ne za ka fito ka ba da hakuri akan wannan dabbancin da kuka sa yara suka yi ba. Rara ne zai fito da kansa ya ba da hakuri, ya je gaban Barau Jibrin Maliya ya tsugunna a sa mai kyamara ya roƙi alfarmarsa ya gaya mai ya tuba ba zai ƙara ba.
wannan ita ce kadai hanyar maslaha. Billahi allazi in ba ai haka ba ba za mu daga kafa a wannan karo ba, domin ba za mu bari a ci gaba da zubarwa da manyan arewa mutunci ba. Wani dan iska shashasha jahili dakiki wanda bai san ba ba bai san kabali ba ya fito from nowhere ya zo ya dinga raina manyan arewacin Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba. Duk inda naka yake naka ne. Ba zai yiwu ba. We want to tell you that you are an ordinary musician. Kana taiwa mutane gadara da tinkaho. Who are you? Nan da bido ya nuna kishinsa akan abin da ake yi wa ɗan Najeriya, amma saboda dabba ne kai, jaki ne, dakiki ne kai, mun jahili ne kai, ka fito kake a jansin ɗin Davido, wanda idan da kana da mutunci da tarbiyya a kai za a gani ka fito gaba wajen aiwatar da abin da Davido yi. An gama wannan matsalar saboda ka raina mutane, yanzu ka ƙara dawowa kana sa ana zagin mai mutunci, wanda duk danginku duk zuri'arku har zuri'arku ta kare babu wanda ya isa ya taimaki mutane irin yadda Sanata Barau Jibrin yake taimakon al'umma. Duk zuri'arku kar a hada ta alkhairin da Barau Jibrin yake yi wa al'umma take amfana da shi. Kwatan ta kar zuri'arku a tattara alkhairansu bai kai kwatar abinda al'umma suke amfana da Barau Jibrin malewa. Amma saboda kai tammin jahili ne da akwai zunzurutun kauyanci a cikin kwakwalwarka, wai da irin waɗannan mutanen da kake so kai faɗa. Na rantse da girman Allah, rana tun baka san waye kai ba, Sanata Barau Jibrin Mali yake gina rayuwar al'umma. Saboda haka ya fi ƙarfin wulaƙanci a kanka, kuma wannan shine zai zama na ƙarshe a arewacin Najeriya da zaka fito ka zagi wani babba. Ba magana siyasa mun aje ta a gefe, wai mu zura maka idanu muna kallon ka, ƙarya kake. In an yi magana mutane su dinga cewa kai ma uba ne, kana da ƴaƴa, me yasa baka sa ƴaƴanka a cikin waɗannan da ka ɗauko ƴaƴan wasu suke cin zarafin iyayen wasu ba? Me yasa baka sa da ƴaƴanka ba? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zamu saurara, ba wanda zamu daga kafa. Mu ba mahaukata bane, ba ƴan iska bane ba. Ba za mu bari a dinga zubarwa da manyan arewacin Najeriya mutunci ba. Haka kawai kai kadai ka zo ka addabi mutane. Ko kunya ba ka ji? Ka dinga yin kage da sharri. Kai ka san ƙarya kake, kake sharri ne. Har da cewa wai ka gama da Barau Jibrin Mali ya saura Matawalli. To Matawallan da yayi ma. Yanzu ka gama da Matawallan kuma sai wa? Ka zagi Atiku Abubakar, ka zagi Kwankwaso, ka zagi Ganduje, ka zagi Shekarau, ka zagi ba wanda baka zaga ba a arewacin Najeriya in dai babba ne, in bai baka kuɗi ba. Kuma sai mu zura maka idanu. Babu wanda ka fi rashin kunya, babu wanda ka fi tsageranci. Ba ma shakka ka, ba ma tsoron gaya maka gaskiya. Wasu dalilai ne suka sa muke kaga maka kafa, amma tunda an zo gurin duk wanda ya fasa ubansa ya ci durin kwatar.